Zikret Allah ajara maka. Mana? Yace ya sunan ka ne yace sunana Ali. Dan wa yace dan Abu Dhar yace ai kai dangi ne. Dangin mu ne Allah zika. Ina tausayin in kashe yaro karami. Yace ni kuma ba zan tausaya maka ba sai na shayar da kai gidanuwar mutu. Sai na shayar da kai gidauniyar mutuwa. Ni ba zan tausaya maka. To wannan sai ya kusata shi. Ni jarumin da yake kakarin bare shawa kake cewa zaka shayar gidauniyar mutuwa. A to yanzu na amsa. Ko wari in yi fit ɗaya da kai in maka hadiya ɗaya ta zaki in yi so. Sai in wuce kan sauran. Malam aka taho. Manzo Allah me yace? Daga kai ya yace to Allah ga musulunci nan ya tunkari kafirci gabaki ɗaya. Kenan a gun manzon Allah a lokacin a ranar waye musuluncin. Ya ce Allah ga musulunci nan gaba ɗaya ya tunkari kafirci gaba ɗaya. Wato a lokacin da an wa wannan tsinan nan shiru musulunci shi kenan fa. Saboda ta ya yi in ba ku fito ba to kuma kun tabbatar mun wallahi annabin nan kawai kuna neman kuɗi ne da sunan addini amma ba addini ba. Tunda ku kuka ce da an karku aljanna za ku a filin yaƙi dan me ba za ku fito ba. Haka ya ce kuma haka ki fito ba. Imam Ali ya ce me ya faru? Akai kakar. Kura ta turnike ta tashin hankali. Mai riwaya yana ba da labari Burayr ibn al-Husayn. Ya ce kura ta turnike ƙarshe me ya faru? Da kura ta turnike ta yi ƙarfi. Ya ce kawai abin da. Ba shi ma na barko a kwazo. Ki amsa sallama ta inzo. Na ji ke kaɗai ake ta jira ne. A kan ki ne ke jan kunne. Guda a zuciya wace ce. Ya kira ki ke tsoka ce rai shi ma ya ce ai ke ce ya kike saraki ta Allah a kan ki za a sha bulala sannu mai mabuɗan dola tana kusan ki na mun zilla ki so ni sayyida don Allah ran ki ya daɗe ɗayar ilahu mai wani mulki a zance nake a kan tilin tarin matsayanki kiran ki ya tsoka za ta yi to falabbanki da ina ta tunanin gwada ki sai na ji ya ƙara faɗarki. Ke ce zuciyar sai na ja baki na gane a dole sai zuciya ta dan sawa ciki zai aiki to malam sai ka samu wani mutum a yanzu ya ce ma wannan hadisi bai inganta ba da ya matsa ya ce ita kuma Allahumma waliban walahu wai ziyadatun kufiya ai wannan ƙari ne na mutanen kufa malaman kufa ne aka samu wannan riwaya a gunsu amma babu su a gun malaman basara malaman makka kaga zo na wulakanci. Wato wai idan aka samu an faɗi magana sai an samu duk malaman garuruwa sun faɗi sun ce eh lallai annabi ya faɗa. Ta kai matsayin da idan fa za ka faɗi hadisin darajar Imam Ali fa tsoro kake. Annabi fa ta yi la yuhibbuka illa mu'min wa la yubghiduka illa munafiq hadisin na Muslim. Yace Ali ka sani ba wanda zai so ka sai mumuni kadai dujjuyi munafiki bai ya kaunarka. Ibn Hajar yace daga nan malamai da yawa suka ce wa Ibn Taymiyya munafiki. Inji Ibn Hajar a littafin shi mai suna